Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, barkanmu da warhaka. Kamar yaushe ina yi mana fatan alkhairi baki ɗayan mu. Mai magana Aisha Humaira. Karin bayani game da wakar mu mai suna Aisha, waka ce wanda Rarara ya min ita, wanda zan saka shi a cikin fim ɗina mai suna Acikin Biyu. Sannan a cikin biyu na fito a matsayin Aisha, sannan kuma shine ya zaɓi bangaren Aisha ya min waka wanda zan saka shi a cikin fim ɗina. Waƙoƙin guda biyu ne, ɗaya sunan wakar Aisha, ɗaya kuma wakar sunanta Acikin Biyu. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, jibi kenan, insha Allah rabbi da daddare za mu sakar muku wakar Aisha sakamakon yawan tambayan wakar da mutane suke yi. Amma dai ina son ku sani wakar an yi ta ne domin fim ɗina. Yayi min ita ne saboda in saka shi a cikin fim ɗina mai suna Acikin Biyu, sannan kuma na fito a matsayin Aisha a cikin wannan fim ɗin. So shine takaitaccen ƙarin bayani game da wannan wakar. Ranar Asabar za mu sakar muku Aisha da misalin karfe 8 na dare a cikin YouTube channel ɗina mai suna Aisha Humaira TV. Insha Allah rabbi ku kasance da mu ranar Asabar. Sannan idan mun sake shi ranar Asabar, ranar Litinin kuma za mu sakar muku ɗaya wakar mai suna Acikin Biyu. Insha Allah rabbi. Ina muku fatan alkhairi, na gode sosai. Waɗanda suka yi farin ciki da wannan wakar da aka mun, ina godiya. Waɗanda kuma ba su san dalilin da yasa aka yi wakar ba, to ga dalilin nan. An yi min waka ne amma domin in saka shi a cikin fim ɗina Acikin Biyu. Rarara, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na buƙaci waka guda ɗaya a wajenka, ka yi min guda biyu. Na gode, Allah ya bar ƙauna.